Calypson TV tashar al'umma. So assalamu alaikum, ni ne naku dai Calypson wanda kuka sani da Calypson TV. Mun nazo muku da wato ainihin babban fan din Adam A Zango wanda ya ga ana yi wa Adam A Zango cin kashi, shi ma ya ce ba zai bari ba. Wannan shine wanda kuka fa sani shi ma da Bomboy. Babban fan din Adam A Zango ne, na san ba lalle ku gane shi ba, amma babban fan ɗinsa ne shi ma, kuma ya fito dole sai ya sa baki akan wannan cin mutunci da aka yi wa Adam A Zango. Shi ma ya ce ba zai bari ba, don haka ina so da Allah ka dan gabatar da kanka. Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka ji sarki Calypson ya faɗa, ni fans ɗin Adam A Zango ne na haƙiƙa, na kutumar uba, na gura uba, amanar Adam A Zango. Abinda aka yi wa Adam A Zango ba mu ji daɗi ba. Akwai butulu a Kannywood don kutumar ubansu, kamar wasu daga cikin 'yan Kannywood din nan. Mu ba ma tsoron mutum don kutumar uban mutum, kamar al'atuwa. Kai ka manta lokacin da Zango ya kira ka kai da horo dan mama, ya kira ku ya ba ku ɗaki a gidansa inda matarsa take, ya ba ku ɗaki kuke kwana a ciki. In kun tashi ku fita ku yi harkokinku da daddare ku dawo ku zauna a yi shira a yi mai duk ku kamanta wannan abu. Kamanta lokacin da ya sai ma babur, ya sai mai babur, kamanta wannan lokacin. Kai fa kake rike mai lema fa in za a yi shutun fa a dawo, Ya manta lokacin. kamanta wannan lokacin. Amma ku za ku zo ku dinga wasu maganganu a kansa, maganganun da ba su dace ba. Wannan bayi ba ne ba. Calypson TV tashar al'umma.